Kau kaga kuma su ne yanzu an dawo daga makaranta. Malama ta muku me? An dawo daga makaranta dai an shigo ana ta murna. Magani me aka ba mu momini yau a makaranta? School bag? Inna lillahi wa inna ilaihi Allah sarki. Ummi, kar ki fito mu a bidiyo baki da kaya. Hada su littafi? La ilaha illa. A makarantar su aka raba musu. Matsa kar ki fito mun a bidiyo jama'a. Kun ga yarinya tana cikin alkhairi. A bari in zo in kira malamin ku in ji. Ke tambaye ta kowa aka bani makaranta? Kowa? Wannan ku yan gata ne wannan makaranta ta ku. To ya za a yi kice ummi ma a bata ummi ba makarantar ku ɗaya ba? Ke ma da aka baki an gode ke. Kin ji daɗi da aka baki? Littafin ba? Wayar ta caji jakar har da wurin caji kenan. Allah ya saka da alkhairi. To ga pencil dai wannan dai an san miki pencil. Dawa kuma ai na siya muku pencil. Yar uwarki ce ai za ta baki kin sani ko? Wajen jona caji. Kuna cikin alkhairi ku dama wannan makarantar da ku ana kawo muku dauki. Dama wacce ranar ma aka ce an yi rabon indomi amma ke an je dauka ki nace a dauko ki taho. Jaka wai jona ta caji ake? Shi sa yau aka shigo ana murna. To wannan za ki rinka amfani da ita yanzu a ajiye wannan? Okay. Na gane. Wai wannan za a ci gaba da amfani da ita idan wannan ta lalace sai a ɗauko wannan ko? Wannan a ajiye ta kwana 10 sai a ɗauko a baki. Takalmin ma a ajiye. To Allah saka da alkhairi bari in zo in kira malama. Ƙarya kike. Ke tambayta. Wai da slippers wai ake zuwa makaranta wai a daina wai sa wai takalmin canvas. Kowa. Wata ce ta fi kowa gida ajiye jikin kuma su suke wai wahala haka aka san student ke sai ki fita daban ki faɗa mata ce ita sai ta fita daban ta rinka shiga mai kyau ta sa takalmin ta sa jakarta mai kyau faɗa mata. To ai sai ta cire ta wanke ta goge. Ai da ma ke mai tsafta ce ko? Sai da ke Allah saka da alkhairi.